wallahi maza kafin a riga ka. Hanzarta kapci wannan madani na subscribe, sannan ka sambara dangwala ga wannan hatimi na ƙararrawa. Ta yadda duk wani lokaci da wannan tasha ta Nasiru Biyar Muhammad ta ɗora sabuwar ɗauka, nan take za ka fara sani ba tare da bata lokaci ba. To ayi kenan. Da farko za ka shiga Play Store, sai ka tafi wajen sacin wato nema, sai ka rubuta ma Airtel app wato application ɗin Airtel ɗin, sai ka yi downloading ɗinsa. Idan kuma kana da shi, sai ka updating ɗinsa. Bayan ka gama downloading ɗin ko updating ɗin ko ma dai wanne kai a ciki, sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi sai ka jira ya gama sacin, tunda yanzu ne farkon da muka yi amfani da shi, dole sai mun jira ya ɗan ɗau lokaci kafin ya gama sacin. Yana kammala sacin zaka ga ya kaka wurin da zaka rubuta lambar wayarka, to sai ka rubuta ita lambar wayar taka ta Airtel ɗin. Kana kammala rubuta ta sai ka danna wurin da aka rubuta request OTP, amma kafin nan ka tabbata shi Airtel ɗin naka yana kan wayar taka, domin za su turo wasu lambobi ne da za su yi confirmation cewa wannan line naka ne. Kana danna wurin request OTP sai ka jira ya gama sacin, zaka ga sun turo ma message kansu kuma za su yi ma verifying. Wani message ne za ka ganshi na lambobi, daga baya kuma sai su yi ma verifying da kansu. Yana gamawa za ka ga ya buɗe. Yana kammala buɗewa, duk inda ka ga ya nuno ma allow da deny sai ka danna allow ɗin. Bayan ka daddanna allow ɗin, idan ya kammala buɗewa gaba ɗayansa, sai ka jira na kamar sakan 5 ko zuwa sakan 10 cikin application ɗin. Idan ka ɗan yi jira nan sai ka fito. Bayan ka fito to sai ka jira daga sakan 30 zuwa minti 1, za ka ga sun turo ma message kamar haka. Da rubutu inda yake cewa za ka rubuta ma congratulations, you have been credited with free Airtel app data bonus. Dial *140# to check your free data. To shikenan ka samu datar ka, sai ka danna *140# ka tambayi datar ka. Sannan wannan data tana yin kwana 6 ne kafin ta expire. Ga duk waɗanda suke da wani korafi ko matsala akan cewar ba su samu wannan data ba, za su iya tuntubar mu ta Facebook, Instagram ko kuma ta YouTube din a ƙasan wannan bidiyo su yi mana comment wacce matsala ce suka samu. Sannan akwai ma 3GB data wacce suke bayarwa, wacce sai a bidiyon mu na gaba za mu bayyana muku yadda za ku samu wannan data 3GB wato 3000MB. Kun ga wannan 1000MB ce, amma nan gaba za mu koya muku yadda za ku samu 3000MB kuma kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba, sannan kuma za ta yi ma duk abin da kake da bukata ta yi. Mun gode. Sannan kar ku manta ku yi sharing din wannan bidiyon ga abokananku. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.